ake ciki ne wai? Normal wallahi. Garin nan fa sai a hankali fa. Wallahi talla gari ya cuta fa. To ai kai ni na gari ma kawai nake nema wallahi. Talla fa. Wallahi. Kai ga wani big boy can fa. Wancan za mu samu na gari nake da dukkan alamu nake ga. Mai hana gare ya datti da albaharin talaka. An da kira ki after ku gani? Yanzu ka kun kuna so da mu da sai na da sai da. Kira sai ka sai. Ina zuwa haka an dawo can ina za ka je gida kan na kaman wata ne a wata randa kawo ta randa a bari iya wani ita sai ni agogon ma ya dan burge ni dalla kawo shi dalla Allah ban dalla an ban fasa ma ciki ba shege ne to hore dalla hore satara hore sa kai mai hulan nan wallahi sai na ga mai yanka kai ba kanin ofis Aliyu bane ya sun garin ofis zan taya ina gida za ka mun waya na ni dan gatan shi ya sun sai ka kawo ta Allah ka uri zo ka zo ka san ya Ibrahim yana da mugun problem zo ta yi kai ka manta jiya muka dawo daga gaturu wallahi a daman wasa nake ma wallahi wasa banza na ci wallahi wasa